miliyan 18 na saifa. Yau mun fitar ma wata mata da miliyan 18. Mace ce an mutu an bar mata marayu. Ta ci bashi, ta sai da wayarta, ta harhaɗa, ta ganganda, ta haɗa kan kuɗin turare ta aiko. Mun sai turare, mun yi mata aiki, mun fitar mata da saifa na miliyan 18. Mace ce, mace ce yau ɗin nan an yi aikin, kuma har ma an tura mata kuɗinta ta neta. A nan Nijar take. To kai kuma da kake namiji, me zai hana kai ma ka ɗauki wannan asirin ka aikata shi domin ka samu naka miliyan 18? Ba wai mace ba, ba mace ba, ko namiji ne ya samu miliyan 18, ai ya zama mai kuɗi a dai wannan ƙadamin da mutane suke kokawa. Kana wata ƙasa neman kuɗi shekara da shekaru, ko a ƙasarku kake neman kuɗi shekara da shekaru, a kasuwa kake ko a kamfani ko aikin gwamnati, ko kai ɗan kasuwa ne ko aikin ƙarfi kake, ko ba ma ka da sana'a, ga matsaloli na gida, na iyalai, na 'yan uwa, na abokai, matsaloli naka na kanka. Kana so ka dinga cin mai kyau, kana shan mai kyau, ka sa sutura, ka sai mota ko ka sai babur ko ka sai gona ko fili ko ka sai gida, ko basussuka sun yi ma yawa ka rasa yadda za ka yi, ko kuma aurenka ya matso, ko kana so ka ba da ɗiya ko wata gudunmuwa ko wasu abubuwa ko rashin lafiya. Duk dai ga matsaloli nan birjik. Ka daure ka aikata wannan sirrin ka mallaki miliyan 18. Kuma abin burgewan ba sai naira ba, wai ba sai saifa ba. Idan kana buƙatar naira za su fita, in saifa dama ga ta mun fitar, in riyal ne ko euro ko cedi ko pounds ko ringgit ko lira ko dirhami, kowanne kalar kuɗi miliyan 18. Wannan asirin za ka fitar da ita nan take. Izinin sirrin kai mana subscribing yanzu. Danna subscribing. Wato ka je ka so turaren Black Oris. Turaren Black Oris, sai Nuru Muhammadu. Nuru Muhammadu model ɗin Turkiyya. Ka haɗe su guri ɗaya, ka zo ka samu ɗaki ka shiga daidai 12 na dare, sai ka yi tsirara, ka shafe wannan turaren gaba ɗaya a jikinka, sai ka fara lazumin ka na ajib ya malakutul jinni, ajib ya malakutul jinni, ajib ya malakutul jinni, ajib ya malakutul jinni. Za ka yi wannan lazumin ne ƙafa 70,777. sai ka yi tauba ƙafa 41. sai ka fito, ka sa kayanka, ka fito daga ɗakin. Bayan awa ɗaya ka dawo ɗakin, za ka samu kuɗi miliyan 18 nan take.